Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tashar tamu. Sannan ka danna mana alamar karrarwar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Yana da fifita kan shi ko me kai zai ce baka iya ba. Kowaye zai ce waye ubangidan naka, waye kaza, waye kaza. To ana haka ni ban sani harka harbi ba. Zai bi ni muna fita da shi nan duwatsin nan na landi yankin Furfafiya har cikin kariya muna dan zagayawa da shi haka muna harbi da rana haka kuma in dare zamu daura fitilu da shi zai bi ni a lokacin yana bi na ba guri ɗaya muke kwana da shi ba zai bi ni idan ya bi ni zai dawo ya ku tafi shazgon sai kwana amma bai taba nuna shi maharbi bane ranan sai na ganshi da bindiga akwai wani mutum kusa da gidan danka dai ana ga masa me wada kusa da gidan danka dai tudun wada eh gidan danka dai tudun wada eh to na tafi gurin Habaru me kare ana ga masa me wada mu ga yasa da himi da gida lafiya lafiya Allah alhamdulillah na zaka je na ce zan je gidan Habaru na gaje Habaru me kare kenan bayan na dawo sai na hadu da shi kuma wannan mutumin a daidai gidan sarkin makera ya haya na tudun wada danka da hina ganhi da bindiga na ce kai dama kai maharbi ne ce warai ko ai ba ku kadai ne maharban ba to a lokacin nan kawai he sa tsama da ni kuma ban san dalili ba ban san abin da na mishi ba ni mata wace ta kana garin shi mata sace ta kai shi ba garin su bane amma har ya bar garin bangana unguwar da ya sauka ko hagwan da yake kwana ba amma da rana zai zo mai aikin bulansu minti mai komai da daddare kuma ba zai yarda ya fito da bindigar sa ba na ganhi da ita amma zai zo ya bi ni wani eh zan zo bi ka mu tafi sai in ce da hito to a nan lokaci dai bai ban amanna ba haka ni kaina ban yarda da shi ba saboda na fuskanci shi idan ka ce masa boshi ji yake kaman ya sako daga kan buraka kan yaman ka magana ma tashin hankali ne iya jinjina kansa da gasken gaske yana ji da kanshi fiye da yadda kake tsammani to shikenan rannan sai mun wani abu guda daya dai mun wani abun ban ji dadin sa ba sai na je na samu boshi sedu baban goshi na wata kau faskan ma'aji ai faskan wambai na je na gaya masa na tashi ban zame ba na sami boshi dazimi na gidan dogari na sanan masa akwai wani maharbi wata kau bafadan sarkin tudun wada ne wanda ya mutu Idris dan Sambo Allah ya ji kansa to bafadan sa ne ana gaya masa boshe Musa wannan abu duk lokacin kanal Oneya akai lokacin yana gwamna ba zan taɓa manta da wannan lokacin ba hasali sai shi ma hina je na same shi na gaya masa nace kaji tsama da muke da mutumincin duk inda muka je ko a cikin mutane zai ce ne kai Allah gafara can ana magana maharba ka dina magana ko kuma ya ce da ni kai Allah gafara can doki ne har doki sai dai kofatan sa kaina haka muka dinga da yadda addabe ne da gaskiyan gaske to shine nace zan baka labarin yanda suka yi da mai gidana da shi na je na samu boshi da zama na gaya masa nace da shi kaji mancan mutumin ya addabe ni wallahi ya hana ni sakewa sai ya ce ka rabu da shi ai na yiki yana ce tudun wanda ka san gidan da yake nace ni ban san gidan da yake ba amma yana bin mu harkar gini kuma labura ne asalin shi da moya ma yake tura kura yake turawa ya dena yana bin mu to shikenan bana mantawa sai ya ce to ka rabu da shi yaushe yake fita har mi nace an zai fita shi kada yake fita yana fita akwai wani mushin kafi idan ka bar bulkadir ka bar shara kafin ka kai gidan wadigi akwai wani fili da shinkafa ake a wajen akwai tafkeken kawari yamma da hanya akwai giginya kusa da dogon marke to har biyoyi suna taruwa a gurin da ni da boshi Haruna na murja muna yawan fita mu je mu sami har biyoyi mu harba hasali wasu mu sai da su wasu mai kyauta da su wasu mu ci to a nan lokaci ba na mantawa shi wannan maharbi sai ya fito sai na ga ya bullo ta gidan Fulani to ni kuma boshi dazimi ya zo tudun wada danka dai lokacin nan yana harkar sa a gidan Ali dazimi kuma za Allah ji kansa to sai na bi shi masarakiya na kan raka shi gidansa idan na je shi kuma ya rako ni bakin hanya haka muke da shi muna rakiya kura da shi ta kufan tsofaffin gidajen su na da inda suka tashi suka koma can nan to hasali mutumin nan ya mun shidima da yawa ya bani zarci ya bani tsoni ya bani dafi ya ban wankin hannu da makamancin su duk bangaren harka harbi bai boye mun komai ba har ma yake bani labarin cewar tunda naga kana da nacin yi ya dace in ringa maka abu wanda idan ne maka ko na mutu he ka tuna da ni to kuma gashi ya mutun ina tunawa da shi to ma cikin iyayen gidana wanda na zauna da su a kasar tudun wada danka da maharba yana daga ciki to shine na baka labarin cewar
lokacin da wannan maharbin ya fito sai na nuna masa hi sai ce hi ne wancan nace eh yace to bari ka ga yadda zamu gama da shi sai ya saka hannunsa a cikin wata jaka tashi sai ya dauko wani zare anannade haka kaman kwallon zare irin na maharba wanda suke zaran mugina wanda suke jan suke shatawa su ja bulo da shi sai ya dauko shi daga cikin jakarsa da ya dauko shi daga cikin jakarsa haka sai naga ya rike shi da ya rike shi a hannunsa haka ya matse shi yana matsa wannan zaren he naga ya warware zaren ya rike da hakuri sai ya kada zaren ya kada zaren wannan tintin zaren ulin sai gar kamar irin bal harba shi eh irin wannan kaman bal ta yara na'am haka da ya harba shi ya tafi sai naga yanke shi ga guntu a bakin sa eh na'am sai yanke shi kawai sai naga jauji wanda na sani jauji ne zama jauji a jauji na gani ya tahi na'am yayi wajen da mutumin yake na'am wai abun nake rubi kace rike zare da bakin sa ba harba zaren eh ya tafi gar eh ulin zaren ya dinga warwarewa ba ya can ga jauji ya tashi sai naga jauji ya tashi na'am yayi can wajen da mutumin yake muna zauna akwai wani dan dutse yana nan bakin hanya dalilin harba zaren ne jaujin ya tashi ko eh jaujin ya tashi to muna zauna da shi ban taba sannan tsohon nan hatsabibin mutum bane sai aran nan kuma tabbas na kiyayi maharbawa ta kawo irin wayannan kaman kasar tudun wada da kura bun kure da rano da kina zazzauna da maharban su magana ta dan Allah mutanen suna da kazama tambaya kuma sun murmuta da ita sakamakon wadansu su da suka taso a zamananci mutun yana son ya dauki malakanin ya baka kai matashi yana tsoron ka domin yanzu nan sai ka kafirta shi ko ka ce mai samu shirki ko kuma ka ce mai tsafi yake ko ka ce mishi makamancin wannan wanda shi har ga Allah ya san me yake ciki kuma ya san ina yi kama ina yi dosa me ya rike amma ganin ba za ka karba daraja ba sai ya hana ka sai ka ji an ce marwacin asine ko kuma a'a gaggawa ta yawa ko kuma a'a yanzu mutum zai zo ce ka bashi kaza din in ka bashin shi so yake kokari ya je sai da shi ya samu kuɗi da shi to ba tsirin ne babu bada akwai da masu shi wasu sun mutu da abin so suna da hi sun hana domin hannan ita ce the best to amma mutanen nan da suka gwada suka ga duk abin da suka bani na kan aikata shi to sukan dauki abin su bani wannan mutum da jauje ya tashi ya wajen sa to da yamma ne haka muna nan yace ni sa ido hankali in kallo muna nan to can tsallake akwai wasu wannan wasu danyoyi danya haka kusa da gidan Fulani to akwai danya ta tsuro eh to akwai dafara ta yaba gurin na'am to ba mu san abin da ya gani ba sai ya raba haka ya raba zai kai harbi sai mu ga wata yar guguwa fififififi haka ta rife shi ta rike shi ta tashi haka kai wajen sa haka ta rife shi ta dinga ban sa haka ta rife shi na'am muna nan tare da shi sai ce Sa'ido kai kallo ai yadda ya adabe kai ce duk wanda ya taba ka wallahi sai na taba shi ta dalilin biyayya da kake mu to yana da wani yaro dan kankani ana gaya masa ko bawa yake ko bawa ko eh na dan manta sunan yaron dansa ne kaman ma kusan auta ne a gurin sa na'am ko bawa yake ciya da yaron ko sado yake ciya na ya dan kwanta to rakiyar da shi aka yi marakiya kawai mutumin nan sai naga ya diddika haka zai harbi to da ya harbin sai ya fita a guje sai ya bi abin mu muna tunanin ko kaman bulbuli ne haka ku ba ga abin da ya harba ba bamu ga abin da ya harba ba shikenan sai mu ga diddika yana ya bi shi a guje haka yana ta gudu da sun ku ya kasa ya aje bindigar to ka san mun yi harbi galibi in abiye tashi a guje bin sa muke ya mu aje bindigar mai ta gudu mu bi shi inda ya fadi mu dauka to sai mu ga sun durkusa a gurin haka ya yanka yana tasowa kai kwarkwasa ya rufe shi me yanka ba mu san abin da yanka ba amma yanka iska a mun ga ya yanka ya dauko muna nesa da shi muna kan hanya da ta tafi shara na'am shi kuma yana kan hanya da can hanya da ta tafi zabi na'am can tsallaki shikenan sai mu ga ya yanka da yanka sai mu ga ya sa haka kamar a jaka sai kwarkwasa ya rufe shi ya dinga yage ya dinga share haka ya dinga share muna kallon sa yana din jikin kwarkwasa ta yi kwarkwasa sai kuma ya taho sai bohi ce mu tashi mu gangara mu wuce sai ya hango mu sai ya to wajen mu idan ka masa magana ka ce masa wani kafin ya ansa maka ba tashin hankali ne sai ya watsar da kai banza da kai sai ga hina neman dauki ya to wajen mu
akwai wani Alhaji Muhammadu mai gwanjo Allah ji kansa Allah ya saka masa da alkhairi dan uwan Alhaji na Tabawa Allah ji kansa annan kusa da gidan Aram Mayu Shau layin gidan Aram Mayu Shau mai almajirai layin Katsinawa makarantar Katsinawa a can dai tudun wada a tudun wada danka dai kusa da gidan Malam Mai Wada to sai shi ni kuma a gidansa nake aikin gona ko da yaushe in na tashi gonarsa zai tura mu da ni da Audu na baba can zamu je kauyen garin su kusa da unguwar dan kandamewa aiki mu dawo mu zo da aiki ya ba mu kudi babu aiki ya ba mu kudi da aiki ba mu abinci babu aiki ba mu abinci saka rike mu kamar ƴaƴan su to mun je mun da sai muka yi aran gama da shi sai na ce masa Allah dai ya buda baushi yana zaune a gindin kadanya Allah dai ya buda baushi da mun yi masa uku bai cire kai duwa ba hirma mun hauke ki mun tafi kana yayi waiwai mana magana muka sare to wannan ita ta ce mun tuwa ƙwarya har na ga ya baushi da yazo wannan abu yana ta damun sa yana ta sharewa yana ta sharewa yana baushi eh yi wajen mu daga zuwa sai ce wa baushi din dazumin Allah dai ya buda baushi Allah dai ya buda baushi wani lafiya sai ce wallahi wani abu na harba kaga daga harbin sa kaga daga harbin shi sai haka ta faru sai ce ina yake sai ya shafa jakar tasa shiwa shi dai baushin sai ya shafa jakar tasa sai ya ga babu sai ke chat babu wani babu abin da ya harba yace kai asali me ka harba sai yace zakarar rafi ne yake kukuduwa ana ce mata zakarar rafi na'am sai yace zakarar rafi ne ce to ina yake sai yace babu shikenan a wannan lokaci mutumin nan sai yace to ai kaga da Allah ya sa ka dau mutane da daraja ai sai a taimaka maka sai yace nayi kuskure duk abin da kace da ni na yarda amma nayi kuskure farkwasan tana jikin sa farkwasan tana jikin shi yana hyare ta tana yawo yana share ta tana yawo ya mutsike fuskar sa da bakin sa haka yana share ta tana yawo lokacin da aka yi wannan atidin wadar danka dai mutane basu gama sani na sosai sosai da harbin ba sai dai da farauta kare tunda da farko an fi sani na da baban shirwa din na'am tunda dan ta ni chain debo su shirwa din debo su shirwa din kai sa gidansa na zauna da su da roka da shirwa da gidansa na zauna da su dan na san su boshi amin da sauran maharaba sai yake cewa to abinda nake so da kai kaga irin wannan karshen ta fa wani katabo sai yace a ni ba abin ta yana tai kuma yana bubbuga kafar sa kasa yana ta share share a wannan lokacin sai yace kai mun ba za a taimaka mun ba da Allah kar a cika ni da magana harbin nan fa ga dashi ne kuma ba wanda ya kana nan kasar ni na ka kaina ba da ba nan ni kakana kaza ni kakana kaza ni kakana kaza ni babana ya cika bakin sa ya cika bakin sa yan daren sa yake so me za a ga me ba mu sani bai dauko jaka ki ya kwanta wannan ya lasa ya kwanta wannan ya zuba hannunsa ya shafa ya kwanta wannan boshi yana kallon sa muna zaune bai ce masa kala kanzir ba ya sara ya tafi to ka san wani kifi ana ce masa kwambami zaka ga hakoran sa kaman na yaro haka ne garba garuwa gaskiya ne cikin sa kamar harhen saniya da kaushi hakoran sa irin na yaro irin yaran da ya fara hakora kwaya bibi sama da kasa to sai na ga ya zaro kwambami daga cikin jaka sahibauhin dai kwambami me kwambami kifi ne kwambami da kaje nan galadima kace da Allah kwambami nake so gashi nan gurin su dan saba mai kifi ya dako maka yana da katan ciki kaman balolan kwado kaman balolan kwado kun za ga hakoran sa irin na yaro ne har da wushiriya guda biya tsakani sai naga ya zaro kwambamin haka sai naga ya matse shi shi baushin shi me abun nan dake wannan mai gidan nawa ba wanda ba wanda muke zama da shi ba to mai gidan nawa ba wanda wannan kwari suke masa ba shi ba ai shi mai wannan kwari ai ya riga ya kwari kuma ya kama hanya zai tafi domin ya gaiga mana magana ma tsara zai ce ka bashi zai dawo yace wallahi tun da ya hana ka saki a hina hana shi sakiwa ka bashi zai dawo sai kama wannan kumbumin sai ya matsi abin da ya bani mamaki sai maga ya cire bindiga tasa ya aji ya cire jakar ya aji kawai ya caci mu gaban sa haka ya rige wannan a zamanin kanar onayya akai bazan manta ba har akai wani wasa da biki na tarbarsa a gidan wuta kusa da gidan faranse tsallaken gidan wuta daga tsallaken asibitin jambulo daga yamma duda tudun wadan ka tudun wadan danka dai na'am to sai shi wannan bawan Allah he maga ya caci mu gaban sa ya rike da ya caci mu gaban sa ya rike sai naga ya sake ja haka kamar ya rike wannan kamar ya rike yanda ka san dai ya rike wani abu mai rai a rigar sa sai ma ga ya sake rikewa sai ma ga ya sake tace ma ta rigar sa a gaban sa
yana ya ce shege ka bashi zai kai ai ba wani maharbi da zai zo mu anan a kasar nan ta mu ya zo muna ƴaƴan maharba kuma ya addabi yaran mu ko ya addabi ƴaƴan mu wasa ƙarya kowaye shi kuma mutumin bai yadda da kansa ba kuma bai yadda da mutane ba a kasar ta dinwa da muka yi wannan da shi dan na ga maka da kake cewa da ni lokacin da na baka labarin wancan mutumin kace wannan mutumin shi kadai taba hana ka saki a duniya na ce wallahi zan ga maka kusan guda goma rifiwa ne to wannan mutumin tabbata da akai hakan nan kawai sai gaban sa ya sako ta tsakanin kafa wandansa no da ya sako ta kafa wandansa sai ya kama sai ya daga haka sama sai sake sauka sai sake yadda kasan an bahi wankin rawani ya wanke ya matse bai warware ya hanya ba haka rungumi gaban sai tara tili a jikin shi jawai tai ja tsawo yake hi kuma ya caci ma ya rike he sake ya tsawo zu he caci ma sai ya rike sai shi wannan me shi wannan mutumin da yazo ya gama cika mana baki wannan mutum me wanda kwarkwasar cika mu ji barai kuwa ga kwarkwasa kuma ga wannan barai ga kwarkwasar a jikin shi ga wannan abun kawai sai ya saka gunji sai iwu a hakan din sai ya sake da to magaraba fata kusa lokacin sai sake da inda muke yace boshi ka taimaka mu ku taimaka mu sana'an ta mu duk daya ce sana'a ya buke ran eh sana'an ta mu duk daya ce ka taimaka ku taimaka mu sai shi wannan bohin na gidan dogari sai ya ce ne to in taka maza gidan san je in karbo koko na taka a gujje gidan hi na je na karbo kocin karbo koko da tsuntsiya na karbo koko da tsuntsiya ba zan manta ba akwai wani dan tafki tafki haka da bado ya fito a ciki ya je sana na ebo ruwa ya ebo wani magani ya zuba ya dauki tsuntsiyar ya tona sai ce in yarfa ma ina yarfa masa haka hesu kaman miciji gaba ɗaya gaban nasa ya dinga janyewa dinga janyewa dinga janyewa sai ya koma jikinsa ɗauka to jalli Allah taimake ka za mu leƙa taburin jagoji ko da sako mun gode da ziyartar tashar mu ta Bahar Nur TV sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu dake Facebook ko Instagram ko ko YouTube din domin samun wasu sabbin shirye-shiryen mu mun gode sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar kararrawar sadarwa domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun dora sabon shirin zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV ku daure ku ke danna mana alamar like sannan za ku iya danna share